ubangiji ya zo zai yi hisabi wa bayi, ga mala'iku sahu-sahu, waji a yau mai idin bi jahannam, an zo da jahannama farfajiyar alkiyama. Yau mai idin Allah ce fa a wannan ranar ya ta zakarul insan, wani mutum zai zauna ya yi shu yana tunani. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, wannan tunanin amfanin me zai mishi. Ya ƙulu yana cewa ya laita ni kaitona qaddamtu li hayati, da na yi aikin alkhairi a rayuwa. Allah ya ce me amfanin wannan tunanin? Yau din nan gani a raye ga ka a raye, muna da dama. Wadda ta tashi mishi shine wadda ɗazu aka kai shi kabari, shi ya gama nashi. In nafila ne ya gama, in sadaka ne ya gama, in ba sadaka mai gudana yayi ba, idan tasbihi ne ya gama, in karatun alkur'ani ne ya gama, in jin wa'azi ne ya gama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila. Randa azzalimi Allah yace zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza, domin nadamar duniya yatsa ɗaya ake sawa a baki, amma nadamar lahira hannu biyu ubangiji yace ake sawa a baki a ciza. Yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, zai ce nadama ta kai tona, ina da na bi hanyar manzon Allah a duniya. To amma kaga ai yana magana lokaci ya gure. To duk wanda kaji yana wannan fada-fadan ranar alkiyama, wannan damar ce ya dauka zai yi settling a cikinta, domin na daga cikin sharrin duniya. Shedan a gaban ubangiji ya fada, la uzayyinanna lahum fil ardi, zan kayatar musu da duk wata baraka a duniya a tsarinta da ubangiji ya mata, policy da Allah ya dora duniya a kai, ba a settling. Watakil satin da zaka mutu ma watakil sai ka shiga bakin cikin da zai daga maka hankali. Ka duba mulki irin na Fir'auna, duk misalsalun da ubangiji ya ba mu kenan, sai ce ku dinga duba wanda suka gabace. Fir'auna a ran da zai bar duniya sai da ubangiji ya matsa shi ya gaya ma duniya irin bakin cikin da yake ciki. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula ila shirzimatun kalilun, sai yace wa innahum lana lagaizun, yace annabi Musa da jama'arsa suna nanaka mana bakin ciki. Kujeran mulkin yana kanta tun kan a haifi annabi Musa. Tun kan a haifi annabi Musa shine shugaban kasa. Fir'auna yakan dauki matsaya a matsayinsa na